Jama'a masu kallonmu da sauraron mu barkanmu da yau barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaran mu na yau Talata wana 20 ga watan safar shekarar hijiriya ta 1445 wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Satumba shekarar miladiya ta 2023. Masu kallonmu da sauraron mu tare da fatan kun wuni lafiya yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran inda za mu farawa da cewa shugaban gwamnati Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zen ya shirya wani taron manema labarai. Baro Arzika, kwami taron manema labaran ya kumsa? Wannan taron manema labaran wanda shine irinsa na farko da gwamnatin ta Brigadier General Abdurrahman Chani ta taɓa yi tun da ta hau akan karagan mulki a ƙarshen watan Yulin da ya gabata. Ya ba Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen damar ba 'yan jarida na ciki da wajen ƙasar ta Nijar haske akan abubuwa da dama game da abin da ya shafi tafiyar da harkokin ƙasar ta Nijar. Da farko game da maganar tsaro, Prime Minister ya ce jami'an tsaro na aiki tukuru ba dare ba rana don samar ma 'yan ƙasa zama lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin ƙasar ta Nijar. Babban misali, in ji Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen, ko a baya-bayan nan sojojin sun sha samun galaba ga 'yan ta'adda, kuma gwamnati da majalisar koli ta mulkin soja CNSP za su ci gaba da ba da kuzari don samar da zama lafiya da kare 'yan ƙasa da kuma dukiyoyinsu. Zance na biyu da Prime Minister ya tabo shine halin da ƙasa take ciki ta fannin tattalin arziki, inda ya ce nazarin da suka yi ya ba su damar gano cewa bashi ya shaƙe tattalin arzikin ƙasar ta Nijar ya dabaibaye ta fiye da yadda ake zato. Domin a yau bashin da ake bin ƙasar ta Nijar ya tashi miliyar 5,200 na sefa, daga ciki miliyar 3,200 bashi ne da ƙasashen waje ke bin ƙasar ta Nijar, yayin da bashi na cikin gida ya tashi miliyar 2,000 na sefa. Idan aka kwatanta da ƙarshen shekara ta 2010, bashin da ƙasashen waje ke bin ƙasar ta Nijar bai kai miliyar 300 ba na sefa, yayin da bashi na cikin gida bai kai miliyar 2 ba, in ji Ali Muhammad Lamine Zen. A ƙarshen watan Yulin da ya gabata, kudaden da aka tattara a cikin gida suka shiga aljihun gwamnati sun tashi miliyar 524 na sefa, wanda hakan ya ba gwamnatin damar biyan albashin ma'aikatan gwamnati da kuma jami'an tsaro na watannin Yuli da Agusta, kudaden da aka tattara a cikin gida. Zance na uku da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen ya yi shine na shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun 'yan makaranta na firamare, sakandare har zuwa jami'a, inda ya tabbatar da cewa gwamnatin ta ɗau dukkan matakan da suka dace akan haka. Daga nan Prime Minister ya ba da amsoshi ga tambayoyin 'yan jarida, alal misali abin da ya shafi hulɗa da ƙungiyar Sediyawo wadda ta sama Nijar takunkumai biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen ya ce abin da kungiyar Sediyawo ta yi abin takaici ne, saboda babu wata ƙasar da aka taɓa yi ma abin da aka yi ma ƙasar ta Nijar sakamakon juyin mulki, inda za a rufe iyakoki, a yanke wutar lantarki, a hana kayayyakin abinci da magunguna shigowa a cikin ƙasa. Amma gwamnatin ta Brigadier General Abdurrahman Chani na nan tana faɗi tashi domin shigo da kayayyakin masarufi a cikin ƙasa don kada 'yan ƙasa su wahala. Daga cikin ƙasashe 7 da Nijar ke da iyaka da su, tuni 5 suka bude iyakokinsu, su ma biyun da suka yi saura ana nan ana tattaunawa a ga sassaucin da za a iya samu, in ji Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen. Hasali ma gwamnatin ta Nijar ta shigar da ƙarar ƙungiyoyin Sediyawo da kuma Iyomowa saboda munanan takunkuman da suka sama ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulki. Duk da haka Prime Minister ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ta Sediyawo. Abin da muke sa rai cikin kwanaki masu zawa, muna tsammanin insha Allah za a samu shiryawa tsakankaninmu. Wannan takunkumi da aka addaba ma ƙasarmu ba a kan ka'ida ba za a ɗage shi, ya zamanto duk abin da ya shahi magunguna da kalaci da wuta da aka yanke, muna sa ran za a dawo da su, saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu, ai kun ga sun zo mun zamana da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa, ai kun ga nima na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na rikon ƙarya zai yi, shi ma an nuna musu
taro ne na al'ummar ƙasa shine zai ƙayyade abinda muka ce kada ya wuce shekara 3 ba yanda ake hodi bane shugaban ƙasa Chani ya hodi a'a cewa yayi kada a wuce shekara 3 wannan shugaban da kuka gani duk abin da yake yana auna abin da talakawa suke so kuma mu muna bayan goyon haka kuma duk abin da zai kiyaye haƙƙi na ƙasa za mu shiga shi a ciki duk abin da zai kawo tunzura al'umma wannan ba ma bayan shi kenan tsakaninmu da wannan ECOWAS muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi mutane a shirye muke kuma mun san ba su bane ba akwai wanda yake tura su mai tura sun idan yana jin ya isa ya fito hili ya hudi a shirye muke. To ko waɗanne fasa'o'i gwamnatin za ta yi amfani da su domin samar da kudaden gudanarwa idan aka yi la'akari da mayan abokan arzikin ƙasar ta Nijar sun dakatar da wasu abubuwa sakamakon juyin mulkin? Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kudaden gwamnati da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba duk mun ce a dawo a tattara kudaden al'umma a biya bashi da shi a biya albashi a biya a saye magunguna a biya alawus na 'yan makaranta kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi. Game da hulɗa da ƙasar Faransa, Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zane ya ce tuni gwamnati ta yi watsi da duk wata yarjejeniyar da ke akwai ta fannin tsaro tsakanin Nijar da ƙasar ta Faransa kuma babu shakka nan da ɗan lokaci kaɗan Faransar dole za ta janye sojojinta saboda 'yan ƙasa sun dage akan haka. Game da jakadan ƙasar ta Faransa a nan Nijar kuwa shi ma gwamnatin ta yanke duk wata mu'amala da shi kuma wajibi ne ya fita ya bar ƙasar. Amma ba za a tura 'yan sanda su kore shi ba da ƙarfi za a yi komi ne ta hanyar bin doka da oda. Jim kaɗan bayan kammala taron manema labaran shugaban gwamnati firaminista Ali Muhammad Lamin Zen ya ga wata ganawa da jakadan ƙasar China a Niger Zhang Fiyang. Makasudin ziyarar ta jakadan ƙasar China a Niger wanda ake ce da shi Zhang Fiyang ya zo ne domin jaddada goyon bayansu ga kasar Nijar musamman ma a halin da kasar Nijar ɗin ke ciki. A yayin wannan haɗuwar da shi da Firaministan kasar Nijar Muhammad Ali Lamin Zen, jakadan na kasar China a Nijar ya faɗi cewa suna goyon bayan ƙasashen Afirka 100% musamman ma kasar Nijar inda suka ce fatan su ɗaya su ga al'ummar yankin ƙasashen Afirka sun zamna lahiya. Kuma ya jaddada lalle goyon bayansu da gudunmuwarsu ga ƙasar Nijar. Ministar kula da sha'anin ilimi a Nijar, Elizabeth Sherif, ta jagoranci bikin jarrabawar makarantar ɗaukan horon malaman makaranta da ake ce da shi Ecole Normale. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan hira da ta haɗa mu da wakilin sa ido na nan birnin Yamai wanda ake ce da shi Isa Muhammad Lawali wanda kuma ya mana fashin baki akan irin kwarkwaran matakan da suka ɗauka na wannan jarabawa ta shekarar bana. Cikin wannan jiri da nake shugabanci muna da ɗalibai 206 a cikin ɗalibai 206 akwai mutum 180 'yan mata 182 dizon mata 182 to wajen danganta ta aikin alhamdulillah duk mun kasa su mun daidaita su cikin kalasoshi mun samu kalas 8 kowace kalas mun sa mata sarbayan guda 2 kuma aikin ana ta da shi yadda ya kamata. In kuna tune abin da ya kasance baya ana kuka da yane ake tsare takardun nan na jarraba na yara don kasa shiga cikin wani mugun hali to wannan gama alhamdulillah wannan takardu tun da Allah ya sa suka shigo hannunmu mun kai su wurin ma'aikanta komisariya suka kwana yau da sahi muka je muka ɗauko su a yanda nake kwatanta muku babu wani abin da ya faru komi cikin daidai yake. Gwamnan jihar Maradi Controller Janar na 'yan sanda wanda ake ce da shi Muhammad Isufu ya jagoranci bikin soma jarabawar konkurkin Ecole Normale a jihar ta Maradi. A Ecole Annexa da ke cikin makarantar horon malamai ne a kaddamar da wannan aiki na jarabawar tantance ɗaliban da suka cancanci shiga makarantar horon malaman makaranta ta jihar Maradi akan fahimtar hanyar koya ma yara ilimi a matakin farko na firamare. Kimanin ɗalibai 793 ne a cikinsu maza 268 'yan mata
525 ne za su rubuta wannan jarabawar, a ciki har da masu koyar da harshen larabci a cikin ajujuwa 30. Yayin da ke kaddamar da fara aikin jarabawar, gwamnan jihar Maradi kwantarola jiran na 'yan sanda Isu Mamman ya bayyana cewa wannan jarabawa ana tsara ta ne domin zakulo a cikin ɗalibai masu basira don bunƙasa hanyar koyo da koyarwa. Gwamna Isu Mamman ya yi kira da gargaɗi ga malamai masu jagorantar wannan aiki da su yi bilhaƙi da gaskiya. Ya ce gwamnati ta ɗauki dukkan matakan ganin an yi wannan jarrabawar a cikin tsari da haske ba tare da ciwa-ciwa ko kuma cuku-cuku ba, kuma an tanadi kayan aiki domin cin nasarar wannan jarrabawar. Kamar sauran jihohin ƙasar nan a jihar da magaran ma an soma jarrabawar ta ɗaukan horon malaman makaranta da ake cewa ecole normal, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Hawa Ali ta aiko mana. A jimilce a huskar jihar da magaram, ɗaliban da za su yi jarabawa ta shiga makarantar horar da malaman makaranta da ake cema ecole normal yawansu ya kai 839 'yan mata da samari, dukansu masu shahadar bakaloriya. Hakan ya sa da sanyin sahiya mataimakin magatakarda Halidu Adamu ya kasance a nan makarantar ecole normal domin kaddamar da fara wannan jarabawa, wanda da sunan shugaban majalisar ceton ƙasa kulnar da brigade Abdurrahman Tani da sunan gwamnan jihar da magaram da bai samu damar halarta ba, ya jinjina ma wannan matasa tare da yi musu fata na gari na cewar a da hankali da kuma yi musu fatan Allah ba mai rabo sa'a. Mu bena muku da cewar su dai wanda za su yi wannan jarabawa an kasafa su ne a wato kilasa 30, wanda kuma za su yi jarabawa a huskar mat da kuma faranshi. Gwamnan jihar da magaran Kanal Isufu Labo ya yi wata ganawa a yau da magajin nan gari na jihar. Lawal Malam Cilo na ɗauke da ƙarin bayani. A cikin wannan fasaha tasa tun a lokacin da ya ɗauki karagar jagorancin wannan jiha ta magaram, gwamnan jiha Kanal Isufu Labo a yau ma ya gana da magajin nan gari na jiha ta magaram ga baki ɗaya a cikin wannan tsari nasa, wanda kuma ya amfani da wannan dama ya kai gaisuwa ta shugaba na kwamitin ceton ƙasa CNSP janar da brigade Abdurrahman Chani. Sannan a ƙarshen wannan zama ga raskwana da ya mana. Yau mun samu mun yi taro tare da magajin gari duka na jiha Zandar, inda muka isar musu da gaisuwar shugaban ƙasa mai girma janar Abdurrahman Chani da ƙara ba da kuzari wanda yake musu domin su ci gaba da ayyukan da suke gayi. Mun yi zancen halin da ƙasar mu take ciki da duka al'amarin da ya shahi ƙasar mu a halin yanzu, inda muka ce musu su merori sun zama yanzu ba su da wani parti bayan ƙasar Nijar, kenan kowa cikinsu ya kamata ya aiki domin ƙasa ba domin wani parti ba. Mun ce musu duk wanda ya yi abin da ba shi ba ne ba, wanda ya shiga cikin harkar wani parti, to wannan bai kyauta ma kanshi ba, kuma za mu yi bincike bisa gare shi. Muna son kowa ya aiki tsakanin shi da Allah domin ƙasarmu ta samu ta ci gaba. Kudurorin da duka alkawalan da aka ɗauka cikin wannan mulki na transition, kowa ya kawo gudunmuwar shi mu samu a ci nasara, mu ci galaba. Mun yi zancen tsaron ƙasa tare da su, inda muka ce kowa ya kawo gudunmuwar shi. Shugaban ƙasa ya tabbatar da duka ɗan Nijar za su kwana lafiya su tashi lafiya, kuma kowane mayar a cikin sansanin shi a cikin faɗin ƙasar shi ya kamata ya kawo tashi gudunmuwa domin a samu a zama lafiya. Wannan gudunmuwa ita ce ta taimaka ma jama'an tsaro, ta ba da labarai, duk wani labarin da aka samu a yi maza a gaya ma jama'an tsaro ko su gaya ma prefen su, saboda mu samu labarin a ɗauki mataki, don saboda yin haka yana ba mu cikakken tsaro da zaman lafiya cikin jihar Gatamu. Mun yi zancen
kamar tahiyar da arzuka wanda suke na kudi wanda suke cikin kwamin ɗinsu ko ko jama'ai ma'aikata wanda aka sa su ya kamata a yi aiki tsakani da Allah. Bai kamata kai ta zartar da arzikin dukiyar kwamin ba ko ko ma'aikatan da ke ƙarƙashin kai ta yadda ka ga dama da su. Ya kamata kowa a bar shi ya aikin shi daidai abin da ya sa aka ɗauke shi. Sannan mun tambaye su a ci gaba da tattara al'umma musulmai duk inda aka yi sallah jam'i ko mutum ya yi sallah shi tashi kadai a gaya ma Allah ya sa ƙasar mu ta kwana lafiya da tashi lafiya. Allah ya sauko da arziki ƙasar mu, Allah sa ƙasar mu ta zama cikin sahu na gaba na ƙasashen duniya. Sannan mu masu zancen damuna, tun da muna cikin damuna ya kamata mu ci gaba da roƙon Allah, kuma ƙarshen damuna Allah ya kai mu bisashe wanda suke hauwa da gogawa bai kamata ba, domin yana hassada matsala tsakanin makiyaya da manoma, ko tsakanin makiyaya su kan kansu ko tsakanin manoma su kan kansu. Domin wannan muka ce to tun da damuna ta zama tana da hawa-hawa, wani wuri ya hargiya wani wuri shibka, to ya kamata kowane wuri a aiki da abin da lokaci ya bada. Wasu su kare hidda kayan gonarsu da wuri, wasu kuma za su kare shi da latti. Kenan a kowane hali ya kamata a aiki da shigowa bisashe, kai ya zan an yi shi da gaugawa, saboda yana kawo izgili da yawa. Kuma sun fahimta, muna tsammanin za mu samun ci gaba. Abubuwan da muka sa gaba da yarda Allah za mu samu ci nasara a gare su. Gwamnan jihar Doso, Brigadier Janar Iro Umaru, ya yi wasu ziyarce-ziyarce a ma'aikatan da ke ƙarƙashin ofishinsa, kamar yadda za ku je a cikin rahoton da abokanan aikinmu suka aiko mana. Gwamnan jihar ta Doso Janar Brigadier Iro Umaru ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a nan jihar ta Doso cikin ma'aikatan ne, ma'aikata mai kula da gina karkara, ma'aikata mai kula da ɗiban ruwa cewa da hydraulic, da kuma ma'aikata mai kula da fannin noma ta nan jihar ta Doso. Wannan ziyarce-ziyarcen gwamnan jihar ta Doso Janar Brigadier Iro Umaru ya yi su ne tare da rakiya na shugaban majalisa mashawarta ta nan jihar ta Doso Mamman Turba, da magatakarda na jihar ta Doso Sumana Karimun, da kantoma na gunduma ta Doso Muhammad Alkasum, da kuma magajin bariki ta Doso Abdu Umadugu, da ma rakiya ta magabata na jami'an tsaro da ke nan jihar ta Doso. Lalle wannan ziyarce-ziyarcen gwamnan jihar ta Doso ya yi su ne, ya ji a waɗannan ma'aikatan ne ɗai bayan ɗai, ya gani da idanun nashi yadda aikin nasu yake tafiya, ya kuma tattauna da ma'aikatan da ma su kansu magabata na waɗannan ma'aikatan ne bisa yadda aikin yake tafiya, bisa matsaloli da suke fuskanta, da ma bisa dukkanin bukatocin da suke da don aikin nasu ya tafi yadda ya kamata. Daga ƙarshe dai ya isar musu da zugawa a tashi, da ma zugawa ta magabata na ƙasar ta Nijar, a sahunar ko shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyoci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar ta Nijar, General de Brigade Abdurrahman Chani, bisa aikin nasu da suke gudanarwa. Lalle su ci gaba da gudanar da aikin nasu yadda ya kamata don ƙasar ta Nijar ta ci gaba bisa dukkanin waɗannan fannunuka da waɗannan ma'aikacin ne suke aiki. Malamai magada annabawa na magaryar Kitari, ko mu ce magaryar Daura, su ma sun shirya wani ƙasacaccen wa'azi da kuma sallar jama'u domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin kasar mu Nijar, da kuma goyon baya ga majalisar ceton ƙasa CNSP. Ƙungiyar addinin musulunci nan da ake cema ahlul sunna sashenta na magarya, wadda ta gabatar da goyon bayanta zuwa ga shugaban kwamitin ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani da kuma mambobin wannan kwamiti, ita ce ta shirya wannan babbar haduwa wadda ta gudana a babban dandalin na magarya da ake ce ma Tribune Official. Dama da aka yi amfani da ita aka gabatar da wa'azi da ya ta'allaka bisa irin halayya da ya kamata a samu musulmi a gare shi a waɗannan lokuta, lokacin da sai da yawo ta ƙaƙaba mana irin waɗannan wato takunkumi tare da ita da wannan ƙungiya ta haɗin kan
nafiya ta afirka kasashe wanda suke amfani da kuɗi bai ɗaya. Wannan ko hali ne da ya kamata mutane a koma ga Allah, wanda kuma zai nuna a hili a tantagarya irin yadda mutane suka ba da imani, kuma da imanin cewa lalle Allah kaɗai shi ne yake warware wannan al'amari, kuma babu abin da yake gagare shi. Ga ɗaya daga cikin wanda suka shirya wannan babbar haɗuwa ya gabatar da manufa ta wannan babbar haɗuwa. Abin da ya kamata a yi kai a koma ga Allah, mutane su dawwami kamar yadda suka sani tsakanin su mahalicinsu ya yi su saboda ibada ne, bai yi su ba saboda wasu abubuwa da ke a watse. Kenan ya kamata a ce a tsari na musulunci ya ne kenan irin wannan gamuwa da aka yi shine na makai kukan mu gaban mahalicin mu gaba daya, kenan mu shaida mu Allah ba irin wani shi lokaci ne komi lokaci gare shi. To an samu jagoranci na wani karnin lokaci ya yi, to kuma Allah ya kawo ƙarshen shi. Da ya kawo ƙarshen ta hanyoyi ne iri-iri ya kawo shi, ta wannan hanya da ya kawo shi hanya ce ta aka samu wani juyin mulki da aka yi wanda suka zo inda sun ɗaya ta Allah kuma ƙasar musulmi ne suke, kamata yi wannan al'amari a karɓe shi tunda Allah ne ya kawo canjin al'amarin shi. Ba a san wa'adin da za a kaiwa ba, za a kai wani lokaci gajere ne ko dogo kuma sai ya kawo canjin al'amarin shi. Kenan sai a yi haƙuri a koma a gare shi a yi du'a'i. Al'umma kuma suka yi amfani da wannan dama, musulmi maza da mata tubarkala da suka amsa goron gayyata, inda aka gabatar da sallah ta bangaren jam'i, sannan aka gabatar da alkunutu na Allah maɗaukin sarki ya kama da sabon arziki. Allah kare wannan ƙasa ta mu ta Nijar ga baki ɗiyanta da dukkan wanda suka zamanto za su kawo mana wani ci baya cikin rayuwa ta yau da kullum. Haka zalika a gundumar Malawa da ke cikin departament ɗin Dungas a cikin departament ɗin Magarya sun shirya su ma wata sallar jama'u domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin kasar mu Nijar, kamar da yadda za ku ji ta bakin Lawal Malam Cilo. Kar sauran al'ummomi na wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, al'umma wato komin ta Malawa wadda suka haɗa gwiwa tare da ta Baragini a ƙarƙashin jagorancin sarakansu, musamman ma sarkin Malawa da sarkin Hulani na Baragini da ma al'umma musulmi na wannan wato yanki sun hoto da fifi na yin sallah da gami da yin addu'o'i na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sabko da kwanciyar hankali da lumana a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Muna mun san da zuwa kuma taro da aka yi wannan mun taro ne don addu'a kuma don neman 'yancin kanmu mu ƙwato kanmu tare da addu'a abin da ya fi ƙarfinmu ubangiji Allah mana magana shi. Wannan hali da Nijar ta shiga a yanzu shi ne kudu da arewa gaba da yamma da birni da ƙauye aka tashi ake addu'a kuma shi ne daman muna yi kuma hallo yanzu muka ce ta hallo a gamu duka albarka ba a san take ba. Bayan nan hallo an ƙare kowa ya koma gida ko riga ko gari mutum ko a gidan shi ko a ina ne hallo a ci gaba da wannan addu'a da ake yi kudu da arewa gaba da yamma. Duk wanda zai doso Nijar da wata manufa ubangiji Allah kana ganin shi kuma ka mana maganin shi ta ko'ina. Bayan nan al'umma garin na Malawa sun yi wani jerin gwano tun daga masallacin har zuwa bakin meri, inda suka fitar da sanarwarsu ta goyon baya zuwa ga majalisar ceton ƙasa wato CNSP kenan, tare da yin fata na gari zuwa ga ƙasa ta jamhuriyar Nijar na wato Allah sabko mana da damana mai albarka gami kuma da kwanciyar hankali da lumana a jamhuriyar Nijar. Allah kuma ya kare Nijar da dukkan wani wanda yake bukatar ta da shari walau na cikin gida ko kuma na waje. Al'ummar garin Dancewa kuwa sun fito kansu da kwarkwatar su domin yin jerin gwano da kuma fitar da sanarwa ta goyon bayan majalisar ceton ƙasa CNSP. An fara wannan shagulgula ne tare da gabatar da addu'a na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ne ya kama na kwanciyar hankali, sabon arziki da kuma damana mai albarka a cikin wannan jamhuriya ta Nijar gabaki daya. Wannan haduwa da al'ummar garin Dancewa da ke cikin gunduma ta Magarya ta shirya ta samu tafiya da aka gabatar, sannan aka gabatar da wata sanarwa wadda ta yi tuni bisa abin da ya shafi hali da ƙasar nan tamu ta Nijar ta tsinci kanta tun daga ranar 26 ga wata na juye na wannan shekara da muke ciki. Sannan kuma al'ummar ta Dancewa ta tabbatar da kuma amincewarta ga kwamitin ceton ƙasa bisa matsayinsa na jagora na wannan jagoranci rikon ƙwarya. Sannan kazalika
suna kawo goyon bayan su sahihi zuwa ga kwamitin ceton ƙasa, sannan suka yi tar da Allah wadai dangance da abin da ya shafi irin wannan takunkumi da aka kakaba ma wannan ƙasa tamu, wanda ƙungiyar tattalin arziki ta Afirka ta yamma da ake ce ma sai yawo da kuma ƙungiya ta amfani da kuɗi bai ɗaya da ake ce ma imowa su kakaba ma al'umma wannan jamhuriya ta Nijar babu gayar babu dalili, ba tare da bin ka'idodi da sharuɗa ba na waɗannan ƙungiyoyi. Sannan kuma suke jan hankali ga dukkan masu ruwa da tsaki cewa lalle sai an kai ma wannan ƙasa tamu falmaki to su yi hattara. Sannan kuma suka ce sun yi tar da Allah wadai da wannan ɗabi'a. Kazalika al'umma ta ɗan tana ba da ƙarfin gwiwa na lalle a yi watsi da tofin alatsi ne dangance da abin da ya shafi wannan yarjejeniya da aka riga aka sa hannu tsakanin Nijar da kuma kasar Faransa a wancan lokaci a cikin na ta ci karanta ba babbaka. To al'umma ta kalubanci wannan wato yarjejeniya da aka yi, sannan kuma tana kawo sayayyar godiyarta da goyon baya zuwa ga jami'an tsaro a cikin tafiyarsu da aiki na tsaron ƙasa. Sai kuma suke kira zuwa ga al'umma na lalle a ƙara ƙarfin gwiwa wajen fitar da kasar faranshi da kuma jakadansu daga cikin wannan jamhuriya ta ta Nijar. Sannan al'umma ta ɗancewa a ƙarshe ta kira da kai godiya zuwa ga 'yan uwa al'ummar ƙasar Burkina Faso, Mali, Gine da kuma Algeria da suke ci gaba da kawo tasu gudunmuwa ga wannan ƙasa tamu, tare da jaddada kira zuwa ga al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman makon matasa na su zamanto tsintsiya maɗaurin kiɗiya, su kasance suna amsa kira, kuma wannan hanya da ke nuna a zahiri kishin ƙasa don samu a kubutar da jamhuriyar Nijar ta kasance lalle tana cikin taitayinta da kuma cikakken 'yancinta. Ƙungiya mai fafutukar ganin zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasa ya domin oma a ƙasar mu Nijar, wadda ake ce da ita Besen Kande Africa, sun gudanar da wani zagaye na rabon abinci a shatale-tale da ke nan birnin Yamai. Ga ɗan takaitaccen rahoton da muka haɗa a kai. Wannan shine karan farko da wannan kungiya mai fafutukar ganin an zamna lahiya a ƙasar mu ta Nijar suka fara rabon abinci a shatale-tale ko mu ce ramfuwa-ramfuwa da ke nan birnin Yamai, da suka soma da ramfuwan Eskadiri da kuma sauran ramfuwan ko mu ce shatale-tale da ke nan cikin birnin Yamai ga waɗanda ke kishin goyon bayan majalisar ceton ƙasa CNSP. A jiya da dare da misalin karfe 10 na daren sun rarraba abinci da suka kai yawan akushi 1,500 ga al'ummar da suka sadaukar da lokacinsu domin nuna goyon baya ga majalisar ceton ƙasa CNSP. Wannan taimako ne na musamman daga tarbace da al'umma ke yi, ƙungiyoyin farar hula da kuma 'yan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasashen waje. Abinci mun ka aza ma 'yan uwanmu da ke kullun can abin ga eskadiri, saboda shine kungin gana mun ka dauki alhawashi mun ce in Allah yarda kuɗin da aka gare mu abin da aka gare mu za mu su abinci kowane lokaci in Allah yarda mu kai musu kan abin ga eskadiri. A wanga kyauta ne, wanga ba zancen kuɗi faske aikin ƙasa ne, zancen ƙasa ne, kenan ya zama wajibi kowa shi sa hannu mu taimaka mu juna mu samu mutuncin kanmu, faske kowa sani ba mu samu mutuncin kanmu, faske ba mu samu incin kanmu, faske turawa har yanzu suke mun abin sun ka dama, saboda shine muke nan kowa mu samu mutuncin kanmu. Kun sani shugabannin masu albarka sun kori turawa sun ce ba su tahiya, mu ko matasa mun ka ce in Allah ya yarda wanga aiki namu ne ba na shugabanni ne. Kun ga kasar Mali an kore sun ce ba su tahiya, mu ko matasa in Allah ya yarda abin da ya faru Mali zai faru Niger, cikin zaman lahiya da lumana zamu kore su. Kullum muna nan eskadiri fa, kun ba mu ta hannan zamu kwana, yanzu muna shiri nan ga zuwa gama butotin mu da soyukan wanka duk muna kaccan mu zamna mu rayu mu can gaba dai, saboda mu sai mu samu incin kanmu in Allah ya yarda. Kwamitin da ke kawo goyon bayan su ga majalisar ceton ƙasa CNSP wadda ake ce da ita posta sun fitar da wata sanarwa inda suka yi bayani dalla-dalla kan irin fatan da suke na alheri ga ƙasar Nijar. Bayan kwana uku dan an ka ba da izini an ka ce daga yau ran subdu 2 ga watan Septamba yan Faransa wanda a cikin kasar tamu su bar kasar namu. Mun hadu
mun ga wannan aiki alhamdulillah rabbil alamin yan Niger sun hito da PP sun ga da ba su ra'ayin France ba su ra'ayin abin da aka da France. Muna gode musu, muna jinjina musu. Akwai wasu ciro wanda muna so mu kai ga kasan Faransa. Kungiyoyin ga wani suna tare da ko CNSP. Muna tuna mu Faransa kasan Niger ba kasan mu ne ba na yan Niger ne. Da ba mu son ra'ayinsu. Ƙungiyar tsofaffin 'yan sanda da suka je ritaya wanda ake ce da ita CAPSP sun yi sanarwar goyon baya ga majalisar ceton ƙasa CNSP kamar haka. Muka haɗu muka ce mu yi nazari duk abubuwan da suka shahi ƙasanmu mu ga wata hanya za mu bi mu kawo wa tallahi da kuma mu kama ma wanga 'yan uwanmu sojawa a bisa kan aikin da suke niyyar yi don saboda tahiyyar ƙasanmu ta huskanta ta canza. Shi dai ne muka ce in an ka duba tun da lokacin da ƙasanmu ta samu incin kanta kamar tun lokacin independence zuwa yanzu har yanzu dai tahiyyar tana yi ana koma baya ana jaya wannan muka ga bai kamata ba shine muka kawo gudunmuwanmu da kuma tallafinmu zuwa ga wanga mutane na CNSP. Ƙungiyoyin sufuri na jihar Maradi ba a bar su a baya ba domin kwa sun yi wani kasataccen jerin gwano inda suka yi kuma taron gangami wanda suka yi amfani da wannan dama suka yi sanarwar goyon baya ga majalisar ceton ƙasa CNSP kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton. Cikin burgewa raha da kuma kyautatawa gaban tarin direbobi na ƙanana da manyan motoci shugabannin haɗin gwiwar ƙungiyoyin sufuri na da'irar birnin maraɗin ƙarƙashin jagorancin Suleiman Isa suka fitar da sanarwa wace a ciki suka nuna goyon bayan su kacokam ga dakarun majalisar ceton ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin Cani Abdurrahman da shugaban gwamnati Alhaji Ali Muhammad Lamin Zen kan irin shan kokarin da suke yi na hiddo jamhuriyar Nijar da cikin halin ni'yasu. Gaban taron al'umma a hilin tribune ofisar ko dandalin haɗuwar al'umma 'ya'yan ƙasa Alhaji Hamisu Zaman Shira ya karanto sanarwa yana cewa. Muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana dama abin da muke nema ne ya samu. Allah ya sani dama mu wancan tafiya da ake ba mu santa don ba mu jin daɗin ta dama. Bakin rabuwa ma ba mu da kuma inda za mu kai kuka sai gurin Allah. Kullum aiki muke cikin takura ba daɗin yau ba na gobe. Yawa to don haka muna farin ciki da Allah ya kawo wannan sojoji suka juya wannan mulki suka yi awon gaba da su. Allah ya kama musu kuma Allah ya rika musu. Muna ba su goyon baya 100%. Yawa. Muna so kuma mai girma shugaban kasa ya duba yadda talaka suka ba da haɗin kai a wannan tafiya a sa mana hannu muna cikin takura muna cikin matsala muna cikin tsanani Allah ya kama mashi mu ma ya kama mana hidda daga cikin wannan wahala yawa daga nan wannan tawaga ta dauki hanyar ta ne zuwa fadar gwamnan jihar Maradi Malam Isuhu Mamma controller general na 'yan sanda da sumar mika masa wannan sanarwa hannu da hannu kuma kara mashi kwarin gwiwa direbobin da'irar birnin Maradin mayya da kanana na tare da shi 100% kafin nashi waje ya mika godiya shi ta musamman kamar haka. Lalle ne jama'a sun taru mun sai da mutu Allah saka muku alheri. Mu abin da shayin mu za mu aiki doka dole. Na san tabbat na san diga sun kawo gobe bayan su. Alhamdulillah mun san da kun amince saboda tunda na zo daga wani kun ziyarce mu sun ba mu wannan goyon baya. Yau kun zo kun tafi da shi akan da ku tara. To kuma godiya Allah saka muku alheri. Irin wannan haduwa ta 'yan ƙasa a teburin shawara guda da zumar hiddo sanarwoyi daban-daban zai kara ma jamhuriyar Nijar kwarin gwiwa da kuma dakaran da ke jagoranta ta a wannan lokaci sannan nuna ma duniya cewa al'ummar ƙasar Nijar suna tare da mulkin su suna kuma fatan Allah subhanahu wata'ala da ya shido da zaman lafiya ya tabbata mai ɗorewa a faɗin ƙasa baki ɗaya. Kwamitin da ke goyon baya na majalisar ceton ƙasa CNSP da ke can garin Mata Mai su ma sun yi sanarwar goyon baya ga majalisar ta ceton ƙasa CNSP kin kamar yadda za ku je a cikin wannan rahoto. A ranar 2 ga wannan wata na Satumba da muke ciki ne a garin Mata Mai kwamitin kawo goyon baya ga kwamitin ceton ƙasar na CNSP ya yi zaman taro da ya hada da taron gangami inda aka yi dogon nazari da kuma duba irin yadda al'amuran ƙasa suke gudana. Wannan kwamiti ya yi amfani da damar da ya samu don gabatar da sanarwa kamar haka. A farko muka ce muna jinjina ma majalisar CNSP
da wannan kokari da ta yi ta amshi mulki daga wannan farar hula ta tsaye da badala da ake cikin kasanmu. Na biyu muka ce ba mu yarda ba kuma muna watsi da babban murya da wannan takunkumai da sai jawo ta sama kasanmu. Muna kuma tambayar wata wannan majalisar ta SNSP da ta yi kokari dukkan wannan yarjejeniya ta zalunci da aka kula da kasar Faransh da magabatanmu na da na dauri a lokacin ba su da ƙarfi, amma yanzu lokaci yayi da mu jikokinsu da 'ya'yansu za mu ce ba mu yarda ba. To wannan majalisar ta sojoji ta yi kokari ta yi watsi da shi gaba ɗinsu. Muna kuma tambayar gaba ɗaya ma'adanan ƙasarmu a maida su namu ne, ma'ana ina sunazan su mu za mu tono mu hudda mu sai dama wanda magana ma kuma a ƙasarmu ba tare da wani san baki ba namu ne. Tamaka a kotu duk wanda ya zalunci ƙasar nan a wannan shekarun guda 12 zuwa 13. Na 8 muna kokari muna kiran kwamitin international mutane na cikin ƙasarmu da na waje da mu yi kokari mu kama ma wani sojoji duk abin da zai tabbata na alheri ya tabbata. Da karshe kuma mu mutanen mata ne muka ce muna jimami ga iyalan wanda suka fadi cikin kwamba da aka yi da 'yan ta'adda kuma wanda suka ji ciwo ubangiji Allah koro musu. Daga nasu waje kuwa matasa na departament in mata me suna su sanarwar ta sha bamban domin kwa sun shirya wata kwambala ta gasar wasan kwallon kafa wanda suka mishi taken kwallon kafar zaman lahiya da kwanciyar hankalin kasar mu Nijar, sannan suka ce kwallon kafa na majalisar ceton kasa CNSP. Albarkacin wannan babbar kwambala ta wasan hutu na 'yan makaranta da ake kira da suna Tournoi de Grande Vacances a turance, albarkacin haka ne matasa na Commune Urban ɗin ta mata mai a jiya a ƙarƙashin jagorancin wannan babbar ƙungiya tasu wadda kuma President Musa Ibrahim Dezi kewa wato jagoranci suka ga ya cancanta su kawo wannan gudunmuwa 1000 zuwa ga majalisar sojoji domin ceton kasar nan tamu Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa shugaban wato wannan majalisar sojoji General de Brigade Abdurrahman Chani da kuma gwamnatin rikon kwarya a ƙarƙashin jagorancin firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamin Zain. A cikin wato wannan sanarwa matasan wato Commune Urban ta mata mai sun yi Allah wadai game da wato wannan kungiya ta sai da yawo wadda ke kokarin kawo ma kasar nan ta hari da ita da dukkan waɗansu 'yan amsha wato shatanta. Bayan haka suna nuna goyon bayansu 100% zuwa ga wannan majalisar sojoji ta kasar nan tamu a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Janar da Brigade Abdurrahman Chani. Sannan kuma sun yi Allah wade da wannan hukunci iri daban-daban a ƙarƙashin inura wani babban takunkumi da sai da yawo da ƙungiyar imowa wato suka labta ma ƙasar nan tamu. Sannan kuma sun nuna cewar irin wannan al'amari na kawo ma ƙasar mu hari a ƙarƙashin inuwar ƙasar Faransa sun yi Allah wade da shi. Sannan sun yi kira da babban murya zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar ƙasar nan gabas da yamma gusum da arewa kowa ya kawo tashi gudunmuwa kusan wannan majalisar sojoji kusan wannan sabuwar gwamnatin ƙasar nan tamu don hudda sihe daga cikin wuta. Sannan suna ƙara jaddada kira zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar ƙasar nan tamu gabas da yamma gusum da arewa kowa ya kawo tashi gudunmuwa a ci gaba da roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali zaman lumana damuna mai albarka a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu sannan ya kare ƙasar nan tamu mai cikakken 'yanci da dukkan waɗansu maƙiya. Daga Nashojan, Prefe na Departement ɗin Kace Musa Dantanin da sunan gwamnan jihar da magaran Kanal Isu Labo da bai samu dama halartar wannan sabga ba. Ya jayo hankalin matasa kwarai da gaske bisa ga mahimmancin zancen kwanciyar hankali da kuma tsaron ƙasa. Sannan ya girgiza musu damtse game da wannan husa da Allah ya basu don shirya wato wannan kofi da sunan majalisar sojojin ƙasar nan. Mu sanar da ku a ƙarshe an gudanar da wasan ƙwallon ƙafa inda aka kara tsakankanin wato ekip kamar guda biyu Tottenham da kuma Ajax. A ƙarshen wasan ƙwallon ƙafan wato Tottenham ita ce ta lashe Ajax da ci 3-1. Mu sanar da ku a ƙarshe wannan kwamfala ta wasan ƙwallon ƙafa na matasa na Commune Urban wato ta mata mai za ta ɗau tsawon sati 2 ana gudanar da ita. Al'ummar unguwar Shitimari da ke cikin jihar Difa sun yi sanarwar goyon baya ga majalisar ceton ƙasa CNSP. Abdurrahman Bukari ya aiko mana da rahoton. Komin kin Shitimari, kanton kin Shitimari mun zo mun taru nan don mu nuna goyon bayanmu ga President Chani. Mun zo mu nuna goyon bayanmu ga President Chani, mun zo mu nuna
goyon bayanmu ga cewa ba mu son faransa a cikin ƙasanmu niger, ba mu son mulkin mallaka ya ishe mu, muna neman incin kanmu, muna neman a bar mu tashi da kanmu. Mu mutanen shatmari mun hito mu nuna ma duniya da cewa mun hito mu goya bayan waɗanga sojawa da sun ka amshi mulkin ƙasar niger, muna goyon bayansu, muna jaddada mu cewa duniya ta ji yau matsalar niger na niger ne, muna jaddada cewa kowa ya ji matsalar niger na niger ne, ba mu son wata ƙasa ta zo ta muna ƙasa landa a cikin harakan mu na niger. Kenan don haka mu hito don mu nuna goyon bayanmu ga shugaba Chani, mu mutanen shatmari mun hito mu nuna goyon bayanmu. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da duma da sai muka gabatar da shi tare da taimakon Hajiya Zulaha Gambo da ta shirya mini, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'asalan a gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da Hajiya Kubra Illo.